shugaban masar malamai da shakwa Allah ya kwana malama Allah saka miki alheri ina bara addu'a kowa ya duguna kasa akwai da cikin malaman shek malam Ashir yana nan muna nan tare shi muna maka barka da zuwa duka ƴaƴan mai martaba ne gaba ɗaya kowa da kowa na'am muna neman abuwa sarki yana ɗaukar hoto da shida ɗalibai masu sauka bayan sarki ya wuce da jama'a sa insha Allah za mu ci gaba da abin da tara mana in Allah ya da muna addu'a ta alheri Allah sauke lafiya baya to ai tabida dan ku nuna sarki